Yau za mu yi bayani ne akan maza masu saurin kawowa. Duk namijin da yake saurin kawo da ya ga gindi shikenan, ko kuma da zaran ya fara cin mace minti ɗaya zaka ga haka to shikenan, shi kawai yanzu zai yi releasing ne. To maza masu irin wannan nasa ne. Ka ji da kyau, ka ji wannan haɗi da zaka yi kuma da yadda zaka kawar da wannan matsala ɗin. Wannan topic namu na yau musamman na ragwayen mazaje ne. To da farko, idan har kai bako ne a wannan tashar tamu mai albarka, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a duk sanda muka ɗaura shi. To maza, wannan topic ɗin yau naku ne na masu saurin releasing. Namijin da yake saurin kawowa shine abin da ake nufi a nan. Duk namijin da zai yi saurin kawowa dai, irin da ya sex da mace minti ɗaya biyu haka kawai ya ji shi ya yi releasing shaf. To maza masu kawowa shaf wannan haɗin nasu ne. So zan muku practical ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa mutum ya rabu da wannan saurin kawowa ɗin. Wani kuma sanyi ne ta mishi yawa, amma kuma wani haka naturally yana da wannan. To ga wannan haɗi da za ka yi, sannan kuma zan muku practical yadda za ka yi kai da matarka, yadda za ka yi ita ma da yadda za ta maka, sannan zai kawar maka da wannan saurin kawowa ɗin insha Allah, idan ka jure wannan. Abu na farko, za ka nema wato kanamfari. Idan ka nemi kanamfari, za ka samu garlic, wato tafarnuwa kenan. Ka samu kanamfari da garlic, ka tafasa shi a wuta. Idan aka tafasa shi ya tafasu, a samu 1 cup. To zaka iya ka tafasa shi in for a day, don zaka sha shi ne safe da yamma. Idan aka tafasa kanamfari ta tafasu, sannan za a ɗauko garlic a saka, da garlic a tafasa su. Idan aka tafasa suka tafasu, sannan zaka nemi namijin goro. In 1 cup ana son namijin goro kowanne guda 3 in 1 cup a gari. To sai ka kiyasta yadda zaka abunan ɗin shi in method. Idan ka daka namijin goro, ya kasance shi ka yi shi already, an yi shi ya zama gari. Sannan za a tafasa wannan shi garlic ɗin da kanamfari ɗin. Idan aka tafasa shi aka juye shi in 1 cup, sai a ɗauko wannan garin namijin goro ɗin, sai a sa a ciki, wato bitter kola kenan, sai a saka shi a ciki. Idan aka saka a ciki aka juya, a ɗauko zuma in 1 cup kenan nake baka measurement. Kai kuma idan ka zo sai ka kiyasta shi yadda za ka yi. Idan ka zo sai ka ɗauko zuma 2 spoon haka, ka zuba a ciki, sannan a ɗauko pig a juye a ciki. Ɗan uwa, idan ka jure shan wannan, in ka jure shan wannan, za ka rabu da wannan matsala ma kwata-kwata. Amma mu especially irin wannan practical da zan maka, yadda za ka yi wa matarka idan kuka zo sex, yadda matanka kuma za ta riƙa maka, shi ma yana daga cikin tips da zai sa ka rabu da wannan matsala ɗin na saurin kawowa. Kuma wallahi ka fita da kare ne, don matanka za ta gaji da kai nan gaba, sai ta ce ka sake ta, kuma wallahi kana son ta. To idan ba ta yi haƙuri ba, don wata ba za ta yi haƙuri ba. Idan ka kasance da mata irin masu son sha'awa, kullum suna son a ce su ɗin nan, gaskiya idan ka haɗu da irin su ba za su iya zama ba kwata-kwata. Za ka ga soyayya, amma idan baka bata wannan ba za ta iya ba. To ka gani, duk soyayyen da take maka ba, idan dai kuma an zo sunan nan babu shi fa, sai ka ga fa duk soyayyen tana raguwa, kuma ka rinka fuskantar wulaƙanci kenan. Saboda duk abin da ta gaya maka dole ne ka ɗauka, saboda kai rago ɗin ne, duk abin da ta faɗa. To wasu matan idan ba su da imani, sai ka ga sun fara bin mazajen waje, more especially. To kaga wannan matsala ce babba, ya kamata a ce an kau da shi. Za ta taimaka maka, kai kuma ka ƙara taimakawa kanka. To da fatan kun fahimci wannan haɗin da na faɗa, wanda za ku sha, ku sha shi da safe kafin ka ci komai. Shi za ka fara sha 1 cup, sannan ka sha shi da ɗumi 1 cup, shi za ka fara sha. Sannan da yamma kafin ka yi bacci, before bedtime, shi za ka sha 1 cup shi ma. To wannan haɗin, ina mazan da suke son su ji su kam kamar doki, to wannan haɗin shi ma wani sirri ne na haƙiƙa. Duk namijin da shi ma yana son ya ji shi normal, yana ƙara wa maza ƙarfi sosai da sosai. More especially ranar idan ka shirya yin aiki, kana ji fa kai fa yau fa za ka yi ne,
kamar ya zaka ci ne, zaka ci gindin nan sosai, to ka sha wannan 1 cup kai kan ya ishe ka, kofi ɗaya ya ishe ka. Dole yana reaction da wuri, amma wancan da yake basu da lafiya ne zai musu, amma irin sai a ɗan ɗau 30 minutes haka. Amma kai kana da ƙarfinka da lafiya, ai a lokacin kawai malam zaka ji ka jawo hajiya gefe. To tips na farko kenan da na baku, maganin da zaka sha. To dangane da wasa kuma na kan gado, yadda matarka za ta maka, ka rabu da wannan saurin releasing din. Namiji zaka ga da yazo shikenan ya haka to shikenan magana ya kare, zaka ga ya ihu, magana ya kare, ya riga ya kawo. To wannan kuma irin wannan zaka ga spam din ma wani iri haka, ruwan da zai rafta gaban shi ma wani iri ruwa haka, wanda ba ma na mutum mai lafiya bane. To kaga wannan yana da matukar matsala. To gaskiya irin wannan abun ya kamata a ce mun guje mishi, saboda shine sunna ɗin. To sannan idan baka da wannan, ai sunnan shikenan. To tips na farko da zaka yi idan ka zo kafin ku yi sex da matanka, ko da kun saba wasa, akwai wasannin da maza ba sa jure shi. To kaga kai da kake sauran kawowa, akwai wanda suke irin wannan wasa sosai kuma yana daɗa musu lafiya, amma ba su sani ba, kawai su suna yin shi sun ɗauke shi na jin daɗi ne. To bari in gaya maka, wannan wasan da zan yi bayani akan yanzu, maza wasu sun san da shi suna yin shi, amma ba su san cewa shi yake ƙara musu lafiya ba, suna rabuwa da wannan saurin kawowa ɗin. Suka ga ƙarfinka yana worse kullum, suka ga ƙarfinka yana ta ƙara ƙaruwa, amma baka san dalili ba. To wannan wasa ɗin, wasa misali a ce kana irin kuna romancing da matarka, irin wasan da za ta maka idan dai mai mahimmanci ne akan wannan, idan ka fara shan wannan maganin kenan zaka fara wannan, saboda shi wannan magani zai introducing zuwa wannan abunan naka jijiyan kan burarka. To kaga idan ka samu irin wannan wasan, sai yana integrating ya kawo maka lafiya ta wannan gefen. Kuma wasa ne na jin daɗi sosai da sosai, fiye da yadda kake tsammani. Na farko yadda za ku yi, matarka ina kan kaciyan nan, idan kai ne ka ji, ka bata labari ta maka, ko kuma ka nuna mata ta maka. Idan kuma ke ne kika ji mijinki yana da irin wannan matsalolin, to abin da zaki masa kenan, wannan kan kaciya din, shi matarka zaka tsaya ne, ana so ka tsaya, ka kasance a tsaye. Kana tsaye, za ta zo ta dan sa miyau a bakinta, ta dan tara shi kaɗan, kada yayi yawa. Kana tsaye, ita kuma ta suguna. Idan ta suguna, a tsaye ake so fa, ba a ce a kwanta ba, a tsaye. Idan ta suguna, shi wannan iyakacin kan kaciya ɗin shi za ta riƙa tsotsa, tana ɗan tsotsa, kina ɗan ja shi, ki ja ki tsotsa, ki ja ki tsotsa, ki ɗan ja kaɗan ki cire, ki ɗan ja kaɗan ki cire. Shi zaki kina a hankali zaki ta yi, ki cire, zaki ji ya fara abunan na jin daɗi kwata-kwata, zaki ji ya fara jin daɗin abin. Idan irin ka fara ihu din nan, kana jin daɗin sosai fa, yana shigar ka, to wannan lokacin duk da daɗin yana shigan ka, haƙuri zaka yi a ci gaba da yin haka ɗin. Ba da ka wani idan ya fara jin daɗi kawai sai ya yi tunani bari kwanta da ita kawai ya ci jure, a'a ba haka ake so ba. Idan kana yi ana son ki mishi wannan har yayi releasing, shi zaki ta mishi har yayi releasing, shi za ta maka, haƙuri zaka yi ta maka, kar ka nemi wani juri, ba ruwanka da wani maganar juri, shi za ta maka har kai releasing. Wannan insha Allah rabbi, kai ka tsaya ka yi shi kusan so 3, to ina ga fa daga nan, in ba dai wani abu ne na daban kuma ke damun ka ba, ko kuma ciwo ne na wani daban kuma ya kama ka, ya sa maka wannan abun, to gaskiya idan dai ta wannan fannin ne, ka sha wannan abun, ka yi wannan. Sannan secondly, akwai cin da za ka yi wa matarka, misali a ce shi kuma wato shi wannan ɗan kaciya ɗin, shi za ka rika soka mata. Misali ita kuma ki buɗe mishi kafan sosai, ki buɗe kafanki sosai, irin ki zo irin ƙarshen gado ɗin nan, ki dafa kafanki ɗaya a nan ɗaya a nan. To kai kuma ka kasance kai kana, idan ma gadon bai yi tudu ba, to ku samu koda kujera haka, ka gane. Misali an fi son koda hannun kujera haka ku incu, ko wani ɗan tebul haka mai tudu, ya kasance dai ita tana kwance, bata gama kwanta ba, ta buɗe kafarta, koda kwancin take, amma ya kasance ta buɗe, kai kuma ka kasance a tsaye kake. Idan ka kasance a tsaye kake, sai ka zo kana ɗan tsira mata wannan ɗan kaciya ɗin, shi za ka ta sawa a hankali, ba a ce ka zira duka ba, a hankali. Ka san ma'anan da ake cewa kai ta using shi wannan gurin, saboda shi zai rika shocking ɗin dai ɗanka
I hope kana ganewa. Shi zai rika shocking din duk ɗinka dan duk wani ƙarshen jijiyoyi suna abun nan ne da gurin, ka gane. Misali da wasu za su ce ba su gane ba. Misali a ce bari in gani, misali a ce ka gani ta buɗa maka, misali a ce ta buɗa maka shi, ka gani. A ce wannan shine jurin mace, wannan nan shine gabar mace, haka. To ka gani inda ka gan shi gashi nan dai haka. To amma ita zaka iya satisfying nata in ƙarshe, saboda haƙuri za ku yi dukanku, saboda jin daɗin idan ka samu sauki nata ne da naka daga gabaki ɗaya, dole ne ku yi haƙuri. Misali sai ka zo da, bari muku shi in practical, sai ka zo kamar a ce wannan shine burarka ko haka, ka gan shi. To haka za ka yi da shi haka, ba a ce ka sa duka ba, ka gani yadda za ku gani, ka gani haka haka za ka yi dai haka. I hope kuna gani, haka za ka yi dai haka, hakan nan za ka yi ta yi, ba za ka sa shi duka ba, haka shi za ka yi ta yi. Nan in ka ga kamar za ka yi releasing duka, ka yi wasa da shi a haka ɗin, kada ka yi ka yi shi more than haka ɗin. Amma idan ka ga ka kai shi, za ka ga ka riƙa lura da minutes ɗin. Ya kamata a ce kafin ku fara ka ajiye time, ka ga ƙarfe nawa kuka fara abin haka. To za ka iya idan ka yi wannan, idan kuka yi wannan da in time, za ka iya anjima ka biya wa matarka buƙatanta. Idan dai har ka ga tana cikin matsala haka, sai ka yi kai ma yadda za ka yi. Akwai wasannin da za ka iya ka biya wa mace buƙatarta without ba sai ma kun yi sex ba. So duka dai za mu zo ga practical ɗin, ka gani. I hope dai kuna ganewa haka ɗin, ka gani. Misali ka gani haka za ka yi ta yi, haka za ka yi ta yi. To idan ka ga kamar na ƙarshe ɗin nan in za ka kawo in lastly haka, to za ka iya sai ka ɗan zara shi haka, ka ɗan zara shi haka, ka kawo sai ka cire, ka gani. To wannan abu idan ka reduce ɗin shi, ina ga for just 3 days insha Allah rabbi za ka fara jin kai ɗin ma fa kai ɗin ne. Amma idan babu wannan abu gaskiya fa sai akwai matsala gaskiya. To a nan zan kawo ƙarshen wannan shirin ɗin. Kada ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a duk sanda muka ɗaura. I hope kuma lectures da na muku kun fahimta kuma zai muku amfani. Kada ku manta ni ce cakuwar kullum, malamar ku, system ku, sannan kuma ita ce mami. Na gode.